kawo Mama TV ku na subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Wayyo Allah wiwi kaina na mini wiwi shi da gani ne chief of staff to ban kowa ma sai ya bace hadari na hada da hayaki mu kule rafi mu je mu dade ruwa Kai ku je rediyon nan naka. Alƙur'an baran kai rediyon nan ba. Wannan kana da haka. Da ni ka gani. Bari mu ma ganin ku da kai da rediyon naka. Bari mu tabbata ku. Ka daɗe ba kai ba gaba. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Barke ka bi duniya a hankali. Ni Allah ka zan kira da wani marken nan Allah sunan da ne wani sunan tsofi. Da kake cewa wanda bi duniya hankali ta je ta tsere kai za ka kawo mu ita ne. Wanda tsere kai za ka kawo mu ita za ka kawo mu ita ne. Za ka kawo mu duniya ne ta tsere. A ina zan kawo ma ita. In daɗi bai kawo ka ba ya ta kawo kai barke. Ai a ni ka zan kira da marken Allah. Ka daina kira da marken. Yes yes yes. Wannan yaro kana da wani barka kuwa. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't